Umar, Umar. Am. Umar, yanzu har yanzu Umar har iskancin naka ya kai matsayin da za ka je ka sa gonata gonar da nake samun abin da zan rayu da ita, gonar da nake zuwa in samu abin da za mu ci da ni da uwarka, gonar da ita ce sutura ta iyaka rayuwata, ita ce nake yiwa mu ci da ɗalibaina. Amma Umar shine za ka je ka sa gonar ka siyar da ita ƙarshe ka je kuɗin ka yi shaye-shaye da ita ka sha banalin. Irin abin da za ka riƙa min kenan Umar. Irin ƙona min ran da za ka riƙa yi kenan Umar. Ba zan tsine maka ba, ba zan yi maka baki ba, amma dai ka sani kan cewa duk irin abin da uba zai wa ɗansa, duk irin abin da ɗan zai wa ubansa, ko menene, wallahi wani abu ne da zai tsince shi a gaba. Mutuwa ne? Na mutu ne? In ce ba sai na mutu ne na ci gado za ka yi abin da ka ga dama da dukiyar ba in ka same ta? Kuma lalle ne idan maganar gado ne, lalle ne kenan ni in mutu ba? Lalle ne? Idan in kana son mu zauna lafiya da kai, maza ka je ka mayan musu da kuɗinsu da ka karɓa ka damun da gonata. In ma kuma baka yi musu mayan musu da kuɗinsu ba, kai ta shafa. Na rantse da sarkin da ya halicce ni babu wanda ya isa ya karɓi wannan gona a hannuna, babu shi.